Da BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka. A cikin shirinmu na karfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato karfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ce a daren yau ne za su kawo ƙarshen tarihin ƙasar Iran idan ta ki amincewa da yarjejeniyarsa. Rahotanni daga Turkiyya sun ce an kashe wani ɗan bindiga a musayar wutar da aka yi a ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Santambul. Wani rahoto kan tsaro ya ce matsalar ta ƙara taɓarɓarewa a Najeriya a cikin watanni 3 da suka gabata. Mun ga canji, mun ga amfani da bama-bamai wanda ake sarrafawa a gida da turanci muke ce ma IED. Mun ga jihar Niger, jihar Kwara wanda abin da bamu saba yi ba. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗauki wani mataki domin inganta tsaro a ƙasar. Alƙur'ani ne ake ɗagawa don cimma manuwa guda 2 zuwa 3. Idan ya kasance ana so a wuddo mai laifi da ya aikata wata ta'asa, idan ya kasance ana so gaskiya ta wuto wani al'amari. Za mu kuma je Sudan da rahotanni ke cewa an gwabza zaman fada tsakanin sojojin Sudan da mayakan RSF a jihar kudancin Kordofan, amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake nanata barazanar da yake yi wa shugabannin Iran, inda ya ce a daren yau za su kawo ƙarshen tarihin ƙasar matuƙar ba su amince da yarjejeniyarsa ba. Amurka ta ce ta kai hare-hare kan wasu wuraren soja a tsibirin Karg, wanda nan ne babbar tashar fitar da man fetur ta Iran. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce za su ɗauki matakin ramuwar gayya da zai ƙetare yankin gabas ta tsakiya, tare da hana Amurka da ƙawayenta man fetur da iskar gas. An har Washington ta ƙi ƙetare abin da suka bayyana a matsayin jallayi. Wakilin BBC ya ce tuni Isra'ila ta fara ƙaddamar da hare-hare kan muhimman gine-gine a Iran, sa'o'i kaɗan kafin wa'adin ƙarshe da Trump ya baiwa Iran ya ƙare. Jakadan ƙasar a Pakistan ya ce ƙoƙarin Islamabad na dakatar da yakin ya shiga wani mataki. Rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi fararen hula a Iran da su guji tashoshin jiragen ƙasa da layukan dogo a yau. Bayan wannan gargaɗi, kafofin labarai na Iran sun ce an kai hari kan wata ƙasa a garin Kashan, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum 2. Hukumomin Iran sun kuma soki zirga-zirgar wasu jiragen ƙasa sakamakon wannan gargaɗi. BBC ta ce Iraniyawa na ƙoƙarin isar da wannan gargaɗi ga 'yan uwansu da abokansu sakamakon katsewar intanet a ƙasar, wanda ya hana mutane da dama samun labarin. A gefe guda kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wani kamfanin sinadarai na 3 a kudu maso yammacin Iran a ranar Litinin. Ta ce kamfanin na samar da sinadarin nitric acid da yake amfani da shi wajen kera makamai masu linzami. Rahotanni daga Turkiyya sun ce an kashe wani dan bindiga yayin da wasu 2 suka jikkata a wata musayar wuta da ta auku a kusa da ofishin jakadancin Isra'ila a birnin Santambul. Ministan harkokin cikin gida na Turkiyya, Mustapha Sifsi, ya ce an gano waɗanda suka kai harin, yana mai kiransu da sunan 'yan ta'adda. Rahotanni sun ce akalla 'yan sanda 2 kuma sun jikkata. Wakilin BBC ya ce a sanarwar da wasu hukumomin ƙasar suka fitar sun ce an ƙaddamar da cikakken bincike kan lamarin. Ba mu jami'ai a ofishin jakadancin Isra'ila a lokacin, bayan dakatar da ayyukansu sakamakon harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba 2023. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya yi kakkausar suka ga shugabannin yammacin Turai, yana mai cewa sun gaza dakatar da yakin Ukraine. JD Vance ya ce da Trump ya kasance shugaban Amurka shekaru 4 da suka gabata da ba za a taɓa kama hanyar shiga yakin ba. Ya kuma zargi shugabannin da tsoma baki a zaben da ke tafe a Hungary. Vance dai na gudanar da ziyara a birnin Budapest, inda ya bayyana tare da Firayim Ministan ƙasar Viktor Orban.
Gwamnatin Kamaru ta ce Rasha ta miƙa mata jiragen wato jerin sunayen 'yan ƙasar ta 16 da suka mutu yayin da suke fafatawa a yakin Ukraine da Rasha. Wannan ne karan farko da Kamaru ta amince cewa akwai 'yan ƙasar ta da ke cikin sojan Rasha. A watan Fabrairun da ya gabata ne Ukraine ta ce fiye da mutum 1,700. Amma da haka dai ba dan dubu fafatawa a yakin a bangaren dakarun Rasha. Wani aka yi kuma naira 10,000 za ta ba. Daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma da la'agai da Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a kasar Iran bayan ta faɗa wa fararen hula cewa su ƙaurace wa layin dogo ko su jefa rayuwansu cikin haɗari. Hare-haren na zuwa ne gabanin da shugaba Trump ya ɗibar wa ƙasar wanda zai zo ƙarshe a yau, inda ya nemi Iran ɗin da buɗe mashigin Hormuz baki ɗaya ko ta fuskanci hare-hare a ɓangaren wato ababen more rayuwarta. Rahoton Daniel De Simon daga birnin Kudus. A wani sako da ta wallafa a kafar sada rundunar tsaron Isra'ila ta yi wani gargaɗi da ta kira na gaggawa ga masu amfani da jirgin ƙasa. Ana fuskantar toshewar intanet a Iran, wanda ke nufin kalilan ne za su iya amfani da kafofin sada zumunta. Rahotanni daga Iran na cewa an kai hare-hare kan gadojin titin jirgin ƙasa, inda ɗaya daga cikin hare-haren ya yi sanadiyar mutuwar mutum 2. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare da dama a Iran. Kafafen yada labarai da ke da kusanci da hukumomin Iran sun ce mutum 18 aka kashe da yara 2 a hare-haren da aka kai da sanyin safiyar yau Litinin a lardin Albaus. Shugaba Trump ya ce zai lalata kayayyakin more rayuwa na fararen hula na Iran har sai Iran ta buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya, wani abu da ake kallo a matsayin barazana ga aikata laifukan yaƙi. Wani jami'in Amurka ya tabbatar wa kafar CBS News cewa sojojin Amurka sun kai sabbin hare-hare kan wuraren soji a tsibirin na Iran. An rawaito cewa jami'in ya ce ba a kai hare-hare kan kadarorin mai na Iran da ke yankin. Trump dai yana nanata barazanarsa idan har Iran ta kasa yin yarjejeniya da Amurka. Rahoton da Amina Sahalu ɗanta ta fassara mana kenan, wato fassarar rahoton Daniel. To a Najeriya wani rahoto kan tsaro ya ce matsalar ta ƙara taɓarɓarewa a cikin watanni 3 da suka gabata. Rahoton ya ce duk da matakan da jami'an tsaro ke ɗauka kawo yanzu matsalar bata sauya zani ba. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin Beacon Consulting da ya gudanar da bincike tare da fitar da rahoton, ya kuma min ƙarin bayani ta waya. To alhamdulillah, ya kamar da muka saba muka tattara alkaluma ne na tsaron sai mu yi nazarin sa da bayanai a kai. To a wannan karon da yake watan 3 ne sai muka hada da watan 2. Ƙarƙashin wannan ne na farko da muka diba tsakanin watan 2 da watan 3 sai muka ga cewa duk da yake an samu ƙarin hare-hare amma an samu raguwa na mace-mace da kuma da na satan jama'a don karban kudin fansa. Kawai in dai ka sa labarai ko kuma ka sa wani bidiyo ko wani abu, mace-macen duk wanda ya kalla muka gani an samu mutum a watan 2 kenan 922, amma kuma a watan 3 nan sai aka samu 777, wato labari kawai muka yi ka dauka kashi 15.4 cikin 100. Bayan wannan raguwar da aka samu, ko akwai wani sabon abu kuma a cikin 'yan watannin nan? Yanayin yadda ake kai hare-haren mun ga canji, mun ga amfani da bama-bamai wanda ake sarrafawa a gida wadda turanci muke ce ma IED. Mun ga tashin jihar Niger, jihar Kwara, wanda abin da mun saba gani ba da kuma mun ga karin yawaitar amfani da shi wannan bama-bamai wanda ake sarrafawa a gida. Hadde na kunan bakin wake jihar Borno, wanda har suka samu damar shiga ƙwaryar birnin Maiduguri suka tayar da bama-bamai a cikin azumi. Kuma mun ga karin matakan tsaro hadde hare-hare wadda rundunar sojan Najeriya take kaiwa, amma kuma wannan bai rage wayan macen da ake gani mai yawa wadda za a ce an ga tasirin
matakan tsaron da ake ɗauka don kamar yadda na ce mutum 777 a wata ɗaya abu ne mai yawa. To amma kai ma ka faɗa ka ce a wannan matsalar kawo yanzu bata sauya zani ba duk da raguwar mace da aka samu. Za a iya cewa kamar tsaro bai inganta ba kenan? Ana iya cewa haka nan don lallai alƙaluman suna da ban mamaki da abin ma tayar da hankali ne da kuma dalilan kusan guda 4 ne har yanzu ba matakan da zai hana 'yan bindigan nan samun makamai da ɗaukar sabbin mayaka da kuma kudaden da suke samu na gudanar da ayyukansu har yanzu ita gwamnati ba ta ɗau matakai ba na dindindin wanda za ta hana wayannan dukkan 'yan bindigan da 'yan ta'adda 'yan bindiga sannan kuma walwalansu yawanci kan mashin suke zirga-zirga daga wuri zuwa wuri to har yanzu gwamnati ba ta ɗau mataki ba na hana shi wannan sannan ga iyaka wanda ke buɗe a arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas kuma tsakiyar Najeriya da yawanci da suke shigowa da makamansu da sauran ababen da suke. A binciken da kuka yi wace jiha ce wannan matsala ta fi kamari? Wannan karan zan arewa maso yamma jihar Zamfara da jihar Katsina, arewa maso gabas jihar Borno, sai kuma tsakiyar Najeriya jihar Kwara, Benue, Niger da Plateau. To takamamme menene mafita? A ɗauki matakai na hana 'yan bindigan nan samun makamai na samun sabbin wanda gidana ya haka idan ban da na walwalan sannan mataki na biyu ita gwamnatin tarayya ta karfafa haɗin kan da ke tsakaninta da gwamnatin da jihohi sannan da kuma ƙananan hukumomi sannan kuma a saka jama'a cikin mutane za su iya gina sumunti wayewa ne ba a yi Dr. Kabiru Adamu shugaban kamfanin wallahi wa mutane suna samun da su gina sumunti ta yanzu dai mutum da ya shafi tsaro inda rahotanni ke cewa 6 daga cikin 'yan kasar Chadi 7 da mayakan Boko Haram suka sace a yankin tafkin Chadi na ci gaba da kasancewa a hannun 'yan tada kar bayan. A farkon makon jiya ne aka sace mutanen a wani yanki mai nisa tsakanin kan iyakar wato kasashen Nijar da Chadi da kuma Najeriya da kasancewar